alo yau kina ji na kina zuwa gidan kin gane ai kin ga gidan da nuna miki yawa da kin je kawai wuf ki fada cikin daki gane kina shiga soro da kin wuce soron ga daki nan na farko sai ki fada kawai za a samu kuɗi amma kar ki manta fa yawa akwai percentage na kin san dai harkar nan tunda ba yau muka saba ba kuma wannan mutum mai maiko ne kuma kin san duk wata harka ta karuwa in dai na karuwa ce ke nake nema dan na san ba ki min mutunci yawa kawai ki fada kar ki wani shakka ki ji wani dar ko a gane baki da gaskiya kawai da kin je ki fada yana ciki Assalamu alaikum. Kai babban mutum tun da kake bala lamba ko kake turo al'amura ba ka taɓa turo al'amura irin wa'annan ai dole ai sai na ƙara maka wani abu jikina dole sai na ƙara maka ai tun da na ga yadda kake annashuwa kake bakinka haƙoranka sun ƙirguwa nasa ai ba matsala dai ba matsala kwana uku na gaya kuna kai ba ka da wasa ba kai ga hujja na san kai ba ka gani sai dai ka haɗa gaskiya to ya kamata nan ka gani amma ni na san wanda ya bani ya ce min wannan da ya yi ne ta yi ba a magana hali welcome hali welcome wallahi ina gaya a wannan ita ce ne ko kuma dai wannan irin yar aiki ce a gidan ta fito a ban gane ne ma'ana ko shiga ta yi ta dan gyara a ita ce ne wadda kame kwana ita ce ita ce kanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya wannan kanwata yanzu harkar dara da gida za ta cike haba ba jime